Masha Allah gaskiya sun yi kyau. Allah ya sa albarka. Allah ya sa. Kamar yaya. Wannan shine yanayin da aka bar magoya bayan jarumar nan ta Kannywood wato Maryam Bud a ciki bayan wasu zafafan hotunanta da hotuna mai motsi wanda suke nuni da cewa ta yi aure tare da jarumin mawaƙin na siyasa ɗan kwankwasiya Tijjani Gandu ya fita. Sun ɗora hotunan ne a tare a kafafen sada zumunta a inda suka rubuta a ƙasar ranar da awa 24. Duka an tatsi Instagram da mu kanmu kazin tsillo da social media hankalinmu ya tashi muna ta addu'a Allah ya sa albarka kuma Allah ya tabbatar da abin da muke zato cewa za su yi aure. Muna cikin wannan farin ciki sai wasu daga cikin mawakan Kannywood suka yi commenting a ƙasan wannan post ɗin cewa mun ga addu'a da kuke yi Allah ya sa albarka amma fa wannan wata waka ce da suke shirin fitarwa wuri ba mu amince ba za mu yi haƙuri mu jure har awa ɗin ya cika mu ga me yake faruwa. Muna gab da wannan tsamani ne sai DCL Hausa ta samu nasarar tattaunawa da jarumin angon namu wato Tijjani Gandu cewa wai da gaske ne wannan hotuna da bidiyon da suke yawo na auren ku ne shi dai bai ce wani abu ba yana nan akan bakarsa sai ya jira awa 24 ya cika tukunna sai sanar da al'umma menene abin da yake faruwa. Awa 24 ya cika muna ta so mu gani a ina ne za a yi wannan auren sai wani post ya fita sai suka ƙara ɗora wannan hoton nasu mai motsi a ƙasa yana cewa yana cikin farin ciki da yalwa domin ya gabatar mana da amarya mai capacity. To menene wai amarya mai capacity? Shin amarya ta mu ce mai capacity ko wani shiri ne yake so ya yi mai taken amarya mai capacity? Mutane da yawa suna wannan tambayar wasu kuma suna nan suna farin ciki cewa amarya mu ce fa mai capacity. Idan muka koma baya shekara ta 2024 a watan Agusta akwai hotuna mai motsi na ita jarumar tamu Maryam Bud da ya fita tare da babban jarumin nan na Kannywood da kuma Nollywood wanda ya zama shine gwarzon jarumin shekara da Pandora Award ta gabatar na 2025 wato Adam A Garba inda hotunan da bidiyon da suka fitar yake bayyana cewa tamkar sun yi aure amma fa shi ma daga baya an gane ba auren suka yi ba shirin fim ne. To waɗannan abubuwan da suke faruwa ga jarumar ta Kannywood wato Maryam Bud shin da gaske ta kusa aure ne abubuwan da suke faruwa ko kuwa magoya baya ba za mu iya jira ba ga cewa auren nata ya tabbata. Jama'a kada ku manta ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu mai suna Idan Matambayi domin jin wannan labarin da kuma sauran labarurukan da suke faruwa a masana'antar Kannywood da ma duniya baki ɗaya. Shin menene ra'ayinku ku faɗa mana a comment section. Mun gode.